wasan kwanan ruwan ya kamata a ce rake ma a yi mashi kamfani nashi na daban. Ne ba ma nan ba. A lokacin nan da zaran kaga an ga mutum da zaka da wancan mulkin da an ga mutum da zaka ta ɗauki takare a tsere ta da ake yi ya zo da abun Mugun abun ba. yanzu kuma da zaran kaga mutum ya zo cikin unguwa yana halo na zo to wallahi mutum ya nemi takare ka san dalili kidnapper Wace sana'a ce wannan? yan kidnapper masu kwamashe mutane gyara wulan mana gyara wulan mana Waya irin wayannan masu karban mutum a biya. shi wa Kai. Allah da ya kyauta ha yaron wai gidan Alhaji Badar da aka sace wanda aka kai miliyan 1.5 kai yanzu a yi a sace kaninka ba ka da ko dubu guda kai wata uwa za ka sai da Ya wucin hakura? to ka gani dole wallahi da mutum ya ga ana halo ya arce In ba haka ba a yi taka a yi dan kaga ana bin ƙauyuka. Walle dajin nan namu. Allah da ya kyauta Allah da ke yayi wallahi ne ga ma wallahi da ke yayi aura ka dan abu garkin gwangwani Ba ko? Ya kamata gaskiya. ai ko kaga kasar China da muka je ai akwai ni ma ina ganin takara Na ga wani gida mai lamba 36. mu da muke da Masu lamba 36. Ga wasu mutane guda uku ma a gurin. ko aure bai yi ba Oga, na ga wasu mutane guda uku a gurin. Allah bar mu wanda kwafin da Na ga wasu mutane guda uku. Oga, nake ganin a wani irin gari ne haka? Su da ko sallama ma ban yi musu ba kawai sun tashi sun gudu. Su Alhaji wani kaya fa za mu kwashe kawai sun tashi sun tafi. To ko su ne mutane ukun da Alhaji su iya gaya mun hisa sai gudu. To ai